So guys, yau za mu yi magana ne akan current pace. Menene current pace a nan wajen? Idan ka duba nan wajen muna cikin MT4 ne, so kun gani? So me ake nufi da current pace? Da farko idan muka ɗau Euro USD, so gabaki ɗaya nan su ake nufi da current pace ko mu kira su pace. Idan muka ɗau a nan muka ɗau USD JPY, a nan shi ma shi ake kira da current pace. Haka GBP USD a nan shi ma idan muka duba shi ake kira da current pace. So abu na gaba shine dai abin da duk wani currency da ka gan shi gabaki ɗaya su ake kira da pace a nan wajen. So a current pace ɗin akwai wani abu da ake kira da base and code. Base shine wannan currency na farko na kowane fee. Misali a nan wajen idan muka ɗau wannan GBP USD ɗin nan, GBP USD gabaki ɗayan shi. So idan muka ɗau GBP a nan wajen, wannan GBP ɗin shi ake kira da base. Sannan idan muka ɗau USD kuma shi ake kira da code. So da fatan dai kun gane. Haka a kowane currency ma haka yake. Yanzu idan muka ɗau wannan USD CHF ɗin nan, idan muka zaɓi iya USD shi ake kira da base. Idan muka ɗau kuma CHF shi ake kira da code. Abin da dai za ka gane shine cewa kawai currency na farko shine base, na biyu kuma shine code. Yawwa. Sai kuma abu na gaba shine za mu yi magana akan wannan. Kowane currency a nan wajen za a gan shi yana da digits ne, wato lambobi guda huɗu bayan point ɗin shi. Yanzu misali mu ɗau GBP USD, wannan kenan GBP USD. GBP USD idan ka duba za ka ga 1.3122. So idan ka duba a bayan wannan point ɗin za ku ga lambobi huɗu ne a bayan. Kowane currency yawanci za ku ga yana da digit ne guda huɗu a bayan point ɗin shi. Nan ma idan muka ɗau USD CHF za ku ga 9690. Sannan idan muka ɗau wannan Euro GBP shi ma za mu ga yana da digit guda huɗu. So amma akwai currency ɗin da shi kuma a bayan shi za mu ga digit guda biyu ne. Duk inda Japanese yen ya shigo, misali nan wajen Euro JPY shine JPY. So idan muka duba shi kuma za mu ga digit ɗin da suke, wato lambobin da suke bayan point ɗin za mu guda biyu ne. Sannan bari mu sake nemo inda ya sake fitowa. Yawwa kamar nan idan muka ɗau USD JPY, again shi ma idan muka duba za mu ga 109 point, za mu ga digit ɗin guda biyu, lambobin baya za mu ga guda biyu ne. So JPY Japanese yen kenan, duk inda muka gan shi za mu ga shi digit ɗin shi a baya guda biyu ne. So abu na gaba kuma da za mu yi magana a kai shine wannan. Yau sai abu na gaba, abin da za mu yi magana a kai shine pips. Me ake nufi pips? Dai kawai abin da yake nufi shine duk wani last digit number na ƙarshe na kowane currency shi ake kira da pips. Yanzu misali bari mu ɗau wani currency a nan mu mai shedin. Bari mu ga wanne ne yafi motsawa da wuri. So bari mu ɗau wannan. Mun ɗau USD CHF. Yanzu wannan last digit ɗin shi za mu ga 0 ne a number ƙarshe. So wannan number ta ƙarshe ita ake kira da PIP. So yanzu idan kasuwa za ta motsa, yanzu idan muka ɗan tsaya muka ɗan yi haƙuri, za mu ga kasuwa za ta motsa. Bari mu ɗan tsaya mu gani. Yanzu yana 0.9690. Yanzu ko dai pips ya sama ko dai ya ƙasa. Idan bari mu ɗan tsaya mu saurara mu gani. Idan ku ɗan tsaya za ku gani. So bari mu gani, mu ɗan tsaya. Kashi nan dai kawai dai abin da za ka gane shine wannan last digit na kowane currency shi ake kira da pips. Sannan sai kuma fractional pips. Shi kuma fractional pips abin da ake nufi wannan number ta sama, wannan yan mitsi, yawwa na gashi nan idan ku duba yanzu yana da ya motsa da pip guda ɗaya. Yanzu pips ya yi sama kenan. Wannan currency ɗin ya ƙaru da pip ɗaya. Sai kuma fractional pips. Fractional pips abin da yake nufi wannan digit ɗin, wannan ya ƙaramin number ta kowane currency, za ku yi ta ganin wata ya ƙaramin number saman kowane currency. Gashi nan kuna ganin su, gashi nan muna zagaye su, gashi nan.
so abin da za ku gane kenan a nan wajen. So na san dai insha Allah kun gane duk dai abin da muke so ku gane a wannan bidiyo. So mu haɗu a next bidiyo.